gaida ke ya faɗi mazara umar Hassane, yar manzan Allah karima banga kamata ki ba. Duka aiki na kai ne fari makakin mu gaba daya. Ahbabu sarki Allah mai haska min zuciya, da so da kishi da kaunar da kairul anbiya. Allahu na gode da damini da santa yar shugaba. Na gaida ke ya faɗi mazara umar Hassane, yar manzan Allah karima banga kamata ki ba. Kamar da wasa yau magani da wasu ɗan baituka, ya banki zan yi faɗi mazara yar albarka. Faɗi mazara ga niki mini shimfiɗar fiska, na yi ta begenki ila abadi ban daina ba. Kafin na wuce dole na tsaya na miƙo gaisuwa wajen habibi na nuna zati ga tankowa, wanda ya so ka ɗa Rasulu ba shi ba kokawa. Ina son kai na badi ba ma rabe ba. Sahabatu ba na wuce ban saka ku ba, a bege na ba na wucewa ban kira ku ba, kuma na ce gaba ɗaya ma ni ban adalci ba. Abubuwan da kuka yi waɗa biyan ku sai rabba, sai rabba. Da sallama na zo ya banki yana na Fadima, assalamu alaiki ya sayyada na Fadima. Ummul Hassanaini gani ni ma na zo zan muku hidima, kani da baitukan ki karima banga kama da ki ba. Bari ki ba kula da ni uwar gidan sayadina Ali sirki ga ma'aiki, sadaukin maza ne Aliyu Haidar gashi jinin ma'aiki. Kai duk yakin yaki yana ta gaba kun ji sadauki, na miƙo gaisuwa ta gare ka banga kamata ka ba. Kun kadi ta tilkubura matar Habibullah, ta farko a cikin matayensa ɗan Abdallah. Nana ta ko'ina ke kan sai masha Allah, duk kuma mai sanki ba zai sauka a layi ba. Na gaida ke ya faɗi mazara umar Hassane, yar manzan Allah karima banga kamata ki ba. Faɗi mazara kun ga mai kyawawan halaye, Ummu Abiha tana da tarbiyya gun iyaye.
da sati da kun ga mai ƴaƴan tagwaye Hassan da Usaini ni ma fa kukan ban ga kamata ku ba Na gaida ke ya faɗi mazara Ummul Hassane Yar manzan Allah karima ban ga kamata ki ba Bayan kyawawan halaye ga sunaye kyawawa Karima bi da sajida mabaruka abin yabawa Yawanci sunayen mata na ta ne na miko gaisuwa Allah ka bani ya sunan faɗi mace a gaba Sunanta ne a gaba Sunanta ne a gaba Ni mai nema ne gani kuma a inda ake samu Tunda na same ki na ni kam na gama samu Kaman komai da komai a wajen ku ne ake samu Arzikin duniya da lahira duk ban ware ba Na gaida ke ya faɗi mazara Ummul Hassane Yar manzan Allah karima ban ga kamata ki ba Faɗi mazara ni kam kaunar ki tana saita ni Tana sa ni gane kaina a wannan zamani Wata na ni kam ki zamto mai ceto a gare ni Kudiya ta gare ka jalla ba za ta kare ba Kudiya ta gare ka jalla ba ta kare ba Salam nan ne zan tsaya begen ki fauziya Mawayib ne naki mayaban kairul anbiya Mata na wajen yabanki kar na zamto ina baya Ummul Hassanaini na gode yabanki ban fara ba Ummul Hassanaini na gode na gode Na gaida ke ya faɗi mazara Ummul Hassanaini Yar manzan Allah karima ban ga kamata ki ba Na gaida ke ya faɗi mazara Ummul Hassane